ku yi subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Hisab a Ramli TV. A watannin boko su ne ake kira cewa faza rajulun katama bi hajjin. To wannan shine ake gane watannin boko a ɓangaren hisabi. Fa'un yana ɗauke da Januwari, alifun yana ɗauke da February, za yana ɗauke da watan uku na bature, ra'un yana ɗauke da April, ra'un yana ɗauke da April, sannan jimun yana ɗauke da Mayu, sannan kuma alamun yana ɗauke da June, sannan ha'un yana ɗauke da July, sannan ta'un yana ɗauke da August, sannan mimun yana ɗauke da September, sannan kuma ba'un yana ɗauke da October, sannan kuma ha'un yana ɗauke da November, jimun kuma yana ɗauke da December. Abin lura a nan shine duk harafin da kaga yake da ɗigo to watan mai 31 ne. Yawwa sauran raguwan kuma dukansu a kwana 30 suke, kamar fa'un da zaira da kuma jimun da ta'un da kuma ba'un da kuma jimun. To waɗannan dukansu watanni ne masu 31. Sannan alif baki na faza ɗin nan, wannan February ɗin na alif baki shi kuma 28 yake yi. Wannan shine a watannin boko ko in ce watannin ajami a ɓangaren hisabi yadda ake gano su. Saboda mutum da ka ce masa faza rajulun katama bi hajjin, ya riga san cewa ka ambaci sunayen watannin boko ne ko watannin ajami a cikin harufa a lokaci ɗaya. Ina fatan an fahimce ni. Darasinmu na gaba kuma za mu yi magana ne akan taurarin damuna, taurarin rani, taurarin bazara, taurarin kaka. Ina fatan da kuma nan gaba in mun gama sai a yi lissafin yadda za a ringa gano su. Yanzu dai za mu ringa yi yadda suke da yadda tafiyansu yake. Da fatan an fahimce ni. Idan ba a fahimta ba sai a yi tambaya. To assalamu alaikum. Yau darasinmu za mu yi magana ne akan taurarin bazara, kamar yadda kuka gani a rubuce ana ce musu taurarin bazara. To taurarin bazara za ka samu bazara yana ɗauke da wata uku, dukkan fasali za ka samu wata uku yake ɗauka. To wannan bazara shi ma yana ɗaukan wata uku. A cikin wata ukun ɗin nan kwanaki nawa kenan zai kasance? 30. Sai mu yi lissafi mu ce 30 sau uku zai ba mu nawa? Zai ba mu 90. To kowane fasali za ka samu yana da kwana 90. To a duk kwana 90 ɗin nan to kuma yana da taurari guda 7. To kowane tauraro kuma yana kwana 13. Shine idan ka cancana shi ka mai da shi 13 sau 7 shine zai baka kuma 91 ko da 2 ya danganta. Ina fatan an fahimce, saboda akwai wata mai 31, akwai wani wata mai 30. To 31 nan shi yake kawo ƙari. To taurari guda 7 na wannan lokacin bazara su ake kira na farko far'u muqaddam, far'u muwakkar, baɗinul huti, nutha, buɗainu, surayya, duburana. Kamar yadda kuka gani sai far'u muqaddam ya kama ya yi kwana 13 to lokacinsa ya ƙare, sai far'u muqaddam ya fara shi ma ya yi kwana 13 period ɗinsa ya ƙare, sai baɗinul huti shi ma in ya zo ya kama ya kwana 13 period ɗinsa ya ƙare, sai nutha ita ma ta zo ta yi kwana 13 period ɗinta ya ƙare, ita ma buɗainu ta zo ta yi a haka dai duk kwana 13 wannan tauraron zai period ɗinsa ya wuce, sai wani tauraron ya kama shi ma in ya kwana 13 ya wuce. Shine don mun yi lissafi 13 sau 7 nawa zai bamu? Ce 13 so 13 muƙaddara ma yanzu kawai za mu ce 13
sau bakwai afuwan sau bakwai zai bamu nawa? Idan muka ce 13 sau bakwai nawa zai bamu? 13 sau bakwai nawa zai bamu? 13 sau bakwai zai bamu 91. Kaga mun samu ƙarin ɗaya. To haka kowane fasali kwana 91 yake yi. Sannan kuma akwai wani tauraro da yake kwana 14, shi yake ba wani dama ya yi lokacinsa 92, saboda shi kaɗai ne yake kwana 14, wato jabha. To yanzu wannan dai shine abun lura a nan, shine ka haddace mutum ko kuma ya samu takarda da biro ya rubuta taurarin bazara, sannan ya rubuta sunayen, ya rubuta adadin kwanakin da kowanne yake, ko ka ce kowannensu yana kwana 13. Ina fatan an fahimce ni, sai a rubuta su, saboda nan gaba za mu yi lissafin yadda za a fara gane yadda in wani tauraro ne, wani fasali muke, a bazara muke, to a bazaran wani tauraro ne yake kai. To nan gaba za mu magana. Yanzu dai muna son kowa da kowa ya san sunayensu. Ina fatan an fahimce ni. Idan baka fahimta ba sai ka yi tambaya. To yau za mu yi bayani ne akan taurarin bazara. To yau za mu yi bayani akan taurarin damuna. Kamar wancan darasin mu yi bayani akan taurarin bazara, yau kuma za mu yi bayani ne akan taurarin damuna. Shi ma fasalin damuna, wato season ɗin damuna in ya kama, shi ma yana da taurari guda 7 ga sunayensu: haka, han'a, zira'a, nasara, sai ɗarfa, sai jabha, sai harsan. To wannan su ne taurarin damuna, shi ne sunayensu. Dukansu kuma kwana 13 suke yi, amma ban da jabha, wato wannan tauraruwan, wannan jabha kwana 14 take, ita kaɗai ce take yin kwana 14. Dukansu kwana 13 suke yi. Sai a riƙe sunayen a rubuta, saboda nan gaba za mu yi bayani yadda ake gane kamawan tauraron da tafiyarsa, da kuma wanne ya kama, wanne ake, kuma wani fasali ake. Ina fatan an fahimta. Duk wanda bai fahimta ba sai ya yi tambaya. Wannan shine a darasin damuna, a taurarin damuna. Haka sunansa na farko kenan, shi ma ya kwana 13, sai han'a ya kama, sai zira'a, sai nasara, sai tarfa, sai jabha, sai harsan. Kowanne in ya kwana 13 period ɗinsa ya ƙare, sai wani kuma tauraron ya kama, shi ma ya kwana 13 period ɗinsa ya ƙare, sai wani ya kama ya kwana 13 period ɗinsa ya ƙare. Ina fatan an fahimce ni. Sai dai wannan dai tauraron da na sanar da ku cewa jabha, ita take kwana 14, ita kaɗai ce take yin kwana 14. To kaga idan aka haɗa an samu, tun da wancan lokacin mun ce 13 sau 7 shi zai ba mu equals to 91, shi zai ba mu 91. Tun da a nan kuma mun samu ƙarin kwana ɗaya, sai mu ce to plus 1, ka zai ba mu 92, zai ba mu 92. To kaga kenan fasalin damuna yana yin kwana 92. Ina fatan an fahimce shi. Ne za ka samu wata mai 31 guda 2 ne a cikin damuna. Watanni masu 31 su guda 2 ne a cikin damuna. Da fatan an fahimce ni. In baka fahimta ba sai ka yi tambaya. Wannan shine yadda taurarin damuna suke tafiya. Sannan kuma ita jabha, ita 14 take, kwana 14, ta saba da ragowa. Da fatan an fahimce ni. Wanda bai fahimta ba kuma sai ya tambaya. Assalamu alaikum. Yau za mu yi darasinmu ne akan taurarin kaka. Kamar yadda muka yi a baya, mun yi taurarin bazara, muka yi taurarin damuna, sannan kuma yau za mu yi magana akan taurarin kaka. To kamar yadda dai waɗancan tafiyansu, idan wancan ya yi kwana 90, to period ɗin
a damuna ya ƙare sai kuma period ɗin ma'ana season ɗin kaka zai kama. To a cikin season ɗin kaka shi ma akwai taurari guda 7 da suke yawo, su ma suna ɗaukan kwanaki a 13 wanda idan ka haɗa lissafin 13 zai baka 91 shi ɗin ma. To shi ma yayi kwana 91 shine season ɗinsa zai ƙare, za a shiga wani season ɗin. To abun lura a nan kawai sunayen ake son mutum ya kofe, ya sa nan ɓangaren taurarin kaka sai ka sa tauraro na ɗaya shine sarfa kuma yana kwana shine sarfa kuma yana kwana 13. Sannan tauraro na biyu shi kuma ana kiransa iwa, shi ma yana kwana 13. Sai sirfa ya kammala sannan iwa ya fara, shi ma iwa in yi kwana 13 sannan tauraro na uku sai ya fara wato simak. Simaku shi ma idan ya yi kwana 13 shi ma period ɗinsa ya ƙare, sannan sai gufura shi ma ya kama, shi ma in yi kwana 13 sai ya wuce. Sai kuma zabunan shi ma sai ya fara, daga zabunan shi ma ya fara ya yi kwana 13 shi ma period ɗinsa ya ƙare. Sai ikilil shi ma ya kama ya yi kwana 13 sannan kuma sai kalba, daga kalba kuma shi kenan shine ƙarshen period ɗin kaka. Shi idan ya yi kwana 13 shi kenan taurarin kaka sun ƙare. Kuma idan ka yi lissafi za ka ga kwanakin kakan ya ƙare, tunda 13 ne sau 7 kamar jiya yadda muka yi lissafi. 13 sau 7 zai ba mu 91 ne. 13 sau 7 zai ba mu 91. Ina fatan an fahimce ni. To duk wani season yana yin 91 sannan kuma akwai mai yin season ɗin da yake yin 92 shine wannan season ɗin na damuna wanda tauraron jabha ita ce take yin kwana 14. To wannan taurarin suka kammala yawo shine za ka samu lokacin kaka ya gabata, yanzu kuma sai wani season ɗin zai shigo. To wannan shine darasinmu na yau, a riƙe ko a rubuta waɗannan taurarin yadda ka gansu a jere, to haka step by step suke. Sirfa shine na farko, iwa shine na biyu, simak na 3, gufura na 4, zabunan na 5, ikilil na 6, kalba na 7. Yawwa wannan shine sunayen taurarin kaka. Sai a samu takarda da biro a rubuta su saboda nan gaba amfanin su zai zo insha Allah. Wannan shine darasinmu na yau. Idan baka fahimta ba sai ka yi tambaya. To assalamu alaikum, yau za mu yi bayani akan taurarin ɗari. Yauwa taurarin ɗari lokacin sanyi kenan. Shi ma season ɗin wancan kakan idan ya ƙare sai kuma kaga season ɗin ɗari ya shigo, lokacin sanyi ya shigo. To tauraro na farko da zai fara kamawa shine shaula. Ita shaula ita ma tana kwana 13, ita ce tauraruwa ta farko a season ɗin sanyi, lokacin sanyi. Sannan idan ta yi kwana 13 sai nu'a'imu ya fara, wato tauraro na biyu shi ma ya kwana 13. Sannan kuma in yi kwana 13 ya gama sai bulda ita ma idan ta gama kwana 13 ta sai kuma sa'adu zabiha ta fara. Ita ma idan ta fara ta yi kwana 13 sai sa'adu bul'a ta fara. Sannan sai sa'adu sa'uda ita ma ta yi kwana 13. Sannan kuma sai sa'adu ukhubiya ita ma sai ta yi kwana 13. Dukansu dai kamar yadda aka saba, dukansu dai 13 nan suke yi. Kuma abin lura shine step by step ɗinsu za a lura. Sai shaula ta kama, daga shaula sai nu'a'imu, daga nu'a'imu sai bulda, daga bulda sai sa'adu zabiha, daga sa'adu bul'a
daga sa'adu zabiya. Don wannan sunayen ma suna da kamanni, sai mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa saboda inda ake gane tafiyansu. Wannan shine na farko. Idan ya kammala shaula ya kwana 13, wato kwana 13, sai nu'a'imu ya kama shi ma ya kwana 13, sannan sai bulda shi ma ya kwana 13, sannan sai sa'adu zabiha shi ma ya kwana 13, sannan sai sa'adu bul'a shi ma ya kwana 13, sannan sai sa'adu sa'uda shi ma ya kwana 13, sannan sai sa'adu ukubiya na ƙarshe shi ma ya kwana 13. To idan aka haɗa 13 nan sau 7, shi zai ba mu 91, wato wata 3. To ka kowane season ana ba shi wata 3, kuma a cikin wata 3 nan za ka samu kwana 91 ne. To shi ne aka kacancana shi 13 a gida 7. Shi ne kowane tauraro yake ɗaukan kwana 13, wannan tauraron kwana 13 har season ɗin ya ƙare. Ina fatan an fahimci yadda abun yake. Kamar dai yadda kuka sani, sai ka yi shaula, sai nu'a'imu, daga nu'a'imu sai bulda, daga bulda sai sa'adu zabiha, daga sa'adu zabiha sai sa'adu sa'uda, daga sa'adu sa'uda sai kuma daga sa'adu zabiha sai sa'adu bul'a, daga sa'adu bul'a sai sa'adu sa'uda, daga sa'adu sa'uda kuma sai sa'adu ukubiya. Sunayen gaskiya suna da kamanni, sai a yi ƙoƙarin kiyaye su, sai a samu takarda da biro a rubuta taurarin ɗari. Lokacin sanyi kenan, to ga saurarin su. Shaula ta farko. Yauwa, ina fatan an fahimce ni. Idan baka fahimta ba sai ka yi tambaya. A dinga kofewa saboda bidiyo da wannan duk ba su da garanti. Idan ma akan memorin ka ya sauka, wani lokaci memorin zai iya samun matsala, amma in ka samu takarda da biro ka rubuta ka ajiye, to duk lokacin da ka buƙaci abun za ka gan shi a cikin littafinka. Amma abun da ke kan waya bai da tabbas, wataƙila wayan ma zai iya zuwa ya lalace mai gaba ɗaya, ka yi losing ɗin waɗannan bidiyoyin da kuma bayanan ciki duka. Ina fatan an fahimce ni. Ku yi subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Hisab a Ramli TV.